ina tabbatar maka wallahi ido na idon shi a ce mutum shikenan wato can da kaga na gane ka sai ka daina zuwa sallah asuba a wajen kana saboda tsaban makirci ka an shi abina wuri dai muke sallah amma yanzu hayi ka duba nisan hayi saboda baka da niyyar ka biya ne ko da zan asana ce ma don Allah ka kai ba zan wa Allah ba kudi na zaka bani baka yi ma Allah kwarai ka ban kudi na don Allah ma baka yi ma Allah shin lokacin da ka shi kudi na yanzu ne zaka zo kana neman ka tuce ni ko da zan asana ce ma don Allah ko bashi ne Allah bashi ne to in bashi ne fa baka da niyyar biya kenan ba sai ina da shi ba assalamu alaikum me ke waruwa ne bashi yake bi na kai mai don Allah kai da ya kamata kai magana ko ni zan yi magana yi magana wannan mutumin da kake gani mayodari ne macuci ne azalimi ne makwabci na ne ga gida ya zo ya karbi kuɗi na fa daga sunan anjima gobe ya ce zai ban kuɗin nan bawan Allah nan bai bani ba gaba ɗaya inda muke sallah inda nike ganin shi ya koma can hayi yake sallah kilomita nawa zuwa hayi na ce mai don Allah amma kuma ni ina ji tun daga ce yake don Allah ka yi hakuri kai ba ta ba ni na ce don Allah makocin ka ne to zaman taron kenan ya ce don Allah don ni ba maganan don Allah ni ba zan wa Allah a bani kuɗi ba kai ma Allah ba za ka yi ma Allah kai ba za ka cuce ni ba ka cuta na kana ta wani haɗa da Allah ba za ka yi ma Allah ba a ban kuɗi na uzu billahi Allah baka ma Allah ko ofisa ai bayani ake tashi ai bayani ake tashi sai ba kai bayani ai sai komai ya wuce baka ma Allah ko to yanzu kai dundi kai saboda in ce ka bane ni na ma ya hiri shi kudin ba wani ba a to yanzu ba kai ma Allah yanzu kai dundi na yi don kai na ya he mai don kai magana ya riga ya karewa ya dauki takalman ka kama hanya duk abin da aka yi Allah kai kuma ka kiyaye duk abin da aka yi Allah ka yi ka bane ya za yanzu ka fahimce ni yanzu na fahimce ka saboda haka na waya kai maka ba komai ai ban fahimce ka kai ni ne nabi kai ni ne nabi ka bane ya bari don Allah kai Allah ya isa ka ce me na ce zan bari na yahe mai gaba ɗaya kuɗin okay to